shan kankada ya zana tufka ne walwada inda san muku bana maka episode 4 sun sabon camera 1 shi on araji camera 2 shi on malaki sai take 1 ya zai gudar wa tauna in bani shan hudara da so da kauna dan ko juhi ba a guda waina san ki ne ke yi mun su kuki kalla ha Season 6, camera 1, film media shot, camera 2, CEO and Edu Tech 1. Action! Episode 4, Season 8, camera 1, master shot, camera 2, video shot, Tech 1. Yeah, later, some mumu gari kasi jikora. Pick up, action! So da mai kunya so da yar fara mai yin gashi da kankara a tinkina kalama dai tayin